Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على رسول الله. barkamu da warhaka, barkamu da ƙara saduwa cikin wannan tasha na Shifa'u TV, a inda insha Allah yau za mu ci gaba da karatu ne akan burji na himlu wanda muka fara maka yi shimfiɗar akan shine burjin himlu kenan a taƙaice, wanda yau insha Allah za mu yi karatu ne akan wajahi na ɗaya, ma'ana fuska ta ɗaya kenan na burjin himlu. To wato shi wajahi na ɗaya na burjin himlu yana kallon zuhal ne. To idan kai kana ɗauke da burjin himlu kuma kana fuska ta ɗaya, ma'ana kana wajahi na ɗaya ne, to ya kasance lokacin da aka haife ka kana kallon zuhal ne. To a taƙaice in ji awama ashirar falaki yake cewa shi mai burjin himlu Allah subhanahu wata'ala ya yi masa albarka, ma'ana yana da albarka kenan a rayuwarsa, kuma mutum ne wanda yake ganin abubuwan ban tsoro, ma'ana a mafarki ko kuma a bayyane. Ma'ana wannan abubuwan da na ban tsoron, walau abin da ya shafi masifa ko wahalhalu haka, yana fuskantar su ko a cikin mafarki ko a zahiri. Shi wannan mai burjin himlu yana da ganin abubuwan ban tsoro. Sai kuma shi mai burjin himlu yana himlu wajahi na ɗaya kenan, wannan karatu ne a wajahi na ɗaya. Mutum ne wanda yake son mutane, kuma yana son barkwanci, yana kuma son nishaɗi. Yana son mutane, yana son abun ban dariya, kuma yana son nishaɗi. Mutum ne kuma mai arziki. Amma hakan fa ya kasance idan yana kallon nahisi ne a lokacin da aka haife shi. Idan yana kallon nahisi ne a lokacin da aka haife shi, to yana zama mai arziki, ko ka je shi a garinku za ka ji sunansa, ko kuma a unguwa, wani lokacin ma ƙasa, kai idan ta kama ma ba ma iya continent ba, har duniya ma ana san da shi. Wannan shi mai fuska na ɗayan kenan. Amma idan ya kasance yana kallon nahisi ne lokacin haihuwarsa, mun yi karatu akan wannan lokutan haihuwa, yadda mutum zai gane cewa shi yana kallon nahisi ne ko kuma saɓanin haka. To sai ku je ku duba, mun sa ma karatun suna lokacin haihuwa, tasirinsa a rayuwa. Sai ku je ku duba bidiyon, insha Allah za ku amfana da shi. To kamar yadda dai muka ce, shi mutum ne mai arziki, don kuma mai yawan kyauta ne da kyautatawa mutane gida da waje. Ma'ana shi mai burjin himlu fuska ta ɗaya, wajahi na ɗaya kenan, yana da son kyauta, kuma yana kyautatawa mutane, amma 'yan uwansa ko kuma mutanen waje gabaki ɗaya yana musu. Sai dai yana fama da maƙiya, kuma yana da masoya. Mutum ne mai maƙiya, kuma yana da maƙiya da yawa, kuma yana da masoya da yawa, duka a haɗe. Kuma a hakan baya gane mai sansa da mai ƙinsa. Shi baya iya bambance cewa a wannan masoyinsa ne kuma wannan maƙiyinsa ne, sabida shi himlu wajahi na ɗaya yana da saurin yadda kenan. Mutum ne mai saurin yadda, ka zo masa da magana yanzu nan za ka ga ya yadda. So hakan ya sa baya iya gane wannan masoyinsa ne ko kuma wannan maƙiyinsa ne. A hakan kuma da yawa daga cikinsu suna yin sarauta.
ko kuma mulki. Wannan fuska ta ɗaya wani lokaci haka aka same su sarakuna ne ko kuma suna da wani dai mulki dai matsayi dai. To himlu wajahi na ɗaya yana fama da rashin lafiya, kuma shi mutum ne wanda idan ba shi da kuɗi yana shiga cikin damuwa, sai dai yana fita da wuri. Wato shi wannan mai burjin himlu fuska ta ɗaya mutum ne wanda yana ɗan fama da rashin lafiya wani lokaci, sai dai baya daɗewa a cikin rashin lafiyarsa. Haka zalika kuma idan baya da kuɗi yana shiga cikin matsala sosai, sabida amma duk da haka yana fita da wuri, sabida kasan mutum ne wanda nauyin mutane yake zama a kansa, so dole ne Allah subhanahu wataala yana ba shi wannan sauƙi da wuri don ya ci gaba da hidimtawa mutane. Mutum ne mai hidima wa mutane ƙwarai da gaske. Shi wannan fuska ta ɗaya kenan. Daga cikin damuwa ma'ana kuma shi wannan mai fuska ta ɗaya mutum ne wanda baya tabbata akan hali ɗaya. Yau ka gan shi mutumin kirki, kuma gobe kuma ka gan shi dai sai a hankali. Baya tabbata ka gan shi mutumin kirki kaza da kaza, to ba lalle bane ba ko ƙara ɗuwa ka gan shi akan wannan halin nasa ya canza. Yana baya tabbata akan hankali, me yake da suna hali ɗaya. Haka kuma baya iya tsayawa kan kasuwanci ɗaya, ma'ana idan yana kasuwa kai ko aiki ma yake yi, misali ko aikin gwamnati yake yi, ba za ka gan shi cewa iya da wannan sana'ar ya dogara ba, yana ko kuma aikin ba, sai ya haɗa ta da wata. Yana da ganin sana'a, in ya ga wannan sai ya ce ai yana so yi irin da baya tabbata dai kan kasuwa ɗaya, yana so kowace kasuwa za ka ga yana wannan nasa. So kuma haka shi mutum ne wanda wani lokacin yana ɗan fama da ciwon kai da kuma bugun zuciya, yana ɗan fama da irin wannan ciwon, kuma yana fama da ciwon sanyi. Sanyi yana damunsa sosai. To wani lokacin aljanu ma suna bibiyansa, saboda kasan in zuhal ce so yana fama da su. Da kuma gurɓacewan jini, yana fama da wannan ciwon sosai. Zai wahala ma ka ga mai himlu wajahi na ɗaya ka ga cewa baya fama da wannan gurɓacewan jinin, yana wahala za ka same su da wannan ciwon. To shi ne idan in ji Abama Ashirar Falaki ya ce, to idan yana son ya samu sauƙi daga cikin wayannan ciwon da suke damunsa, to sai ya zama mutum ne mai yawan shan lemon zaƙi da kankana. Ya yawaita shan lemon zaƙi da kankana kowane lokaci, ya zama kai ya rabu da su, to insha Allahu zai rabu da wayannan ciwon da suke damunsa. Haka kuma yana ba da shawara cewa ya nemi dafa'i sosai, shi wannan himlu wajahi na ɗaya ma'ana fuska ta ɗaya. To insha Allahu a nan za mu tsaya, mun yi shimfiɗar burjin himlu kuma mun yi fuska ta ɗaya. Yanzu kenan wannan na ɗaya muka yi, insha Allahu zuwa gaba za mu yi na biyu, mu yi na uku, kana mu zo mu karanto ƙaddarar rayuwarsa tun daga tauraro na ɗaya har zuwa na 12. So muna mai roƙon alfarma, idan ka saurari wannan karatun kuma ka ji daɗinsa, yana da kyau a mana subscribe da kuma liking. Haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu dinga kawo muku karatu ire-iren wannan. Insha Allah a nan za mu tsaya. Muna godiya. Kar a manta dai
a mana subscribe Shafa'u TV.